Wato jama'a, idan ke mace ce baki taba aure ba ko kina shirin yin aure, wannan bidiyon naki ne. Idan kuma kina gidan miji, kin dade a gidan miji, sai wannan bidiyon ya kamata ki ji inda matsalolin ki suke, inda matsalolin da ake samu yake. A tari za ku ga an yi aure, an kuma sai ku ga an yi auren soyayya, amma daga baya sai a dinga tunanin what is happening, miji ya daina mararin mace ko ya daina nuna miki soyayya, connection din kaman ba a taba yin soyayya ba, a dinga a ce kaman ba auren soyayya ba, kiga komai ya canza, ana ta hayya. Most problem din ba daga gurin mazajen bane ba. Most problem din, don't overdo. A matsayin ki na mace, ki daina overdoing everything. Shi namiji ko inda ake samun matsala da namiji yana son abin da ya gani, abin da idanuwan shi suka nuna mishi, shi namiji yake yarda da shi. So tari matsalolin da yake faruwa kenan. An kuma sai ka ga mace ta fara abu rimi kamar abin kirki, and then daga baya sai ki zo ki canza. A yayin da kika canza ma namiji, to a yayin za ki samu matsala. Gumma namiji ki nuna mishi in ke tantiriya ce tun awwal, tun farko yani, ki nuna mishi ke kawai ga yanda kike. In ya ga dama ya dauke ki a haka ya dauke ki, in zai iya zama da ki a haka ya zauna da ki, in ba zai iya ba khalas. Amma a yayin da kika nuna mishi ke ga kalarki, gobe kika zo kika canza, to shi ma fa dole ya canza, saboda me ba abin nan da kika nuna mishi ya ci gaba da gani ba. Kamar misali yanzu zaka ga mace ka aure ta, ta iya kwalliya, tana kwalliya. Auren farkon nan, amarcin nan zaka ga ana kwalliya, daga baya sai kaga ba a yin kwalliyan nan. Abu na biyu kuma sai kiga namiji a rana zaki iya ba namiji ke irin, if you are not matan nan wanda suke da high sex drive, yani wanda suke da sha'awa, wanda suke son yin mu'amalan aure sosai. Sai ki ga namiji ki zo kin saba da namiji, duk yanda ki yi miki sai ki biye shi. Namiji yana iya yi so 10 a rana, zaki biye shi, ke ma ku je ku yi ta yi. Amma daga baya an wata 6 shekara sai ki fara nuna mishi kawai ke ba za ki iya ba, ke ba haka kike ba. Wata ma ce mishi za ta yi cika tashi, ko kuma irin ta zo irin tagajin nan, kawai ta yi kwanciyar birai, in kayi irin ka rufe ka tashi ka bani gurin nan. Wata kuma za ta ce mishi kai ni ba zan iya ba, ba zan iya maka ba, irin kai tsaye zaki ga mishi kawai ba za ta iya ba. Ni yana da wata kawan da sai dai mijin ya zo ya istimna'i saboda baya son biye bawon Allah ne. To irin wa'annan halayya su yake sa namiji ya ji yana jin haushin ki, ko kuma ya ji cewa ya ji ya samu wata in iskan a waje, tunda ga suna nan suna jira. Abu na gaba zaki ga cooking skills ɗinki. Mace ta zo irin sallah sabon amaryan nan, har ƙara maka kuɗin cefa ne za ta dinga yi. Tana overdoing, tana girki, tana waye. An kafin ka ce me, daga baya kuma sai ka zo ka ga ai girkin nan inda kana bata 500, tana maka girkin 1000. So daga baya sai ka zo ka ga kuma ai kana bata 500